baki kauna masoyiyata. ki bani dama yin furta lafazina, kauna da so nake hawa jikina. A gyagije ne na zo da baiti na soyayyarki, in kin amince ki bani dama na baki soyayya babbar aminta ke ce a raina. A zahiri dubi yanayina, bani da karfi cikin jikina, so ne ke yawo cikin jinina, ki tausaya mini ki so batuna. Masoyiyata na baki sura, masoyiyata aminiyata sarauniyata ki zan matata abar kwatance mai daɗin zance farin ciki na uwar 'ya'yana. yanda nake so kin amince na kai sadakin ki ko arance, ba ni da zaɓi ni na makance, zama da ke ne farin ciki na. Ki bani dama a zuciyata na baki kauna masoyiyata. ki bani dama yin furta lafazina, kauna da so nake hawa jikina.